غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، مستمعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله من غودي ما الله تبارك وتعالى الله سركي وندي ساكي كاومو وانا رانا مي البركة رانا الله ربا درن الخميس أكن يعني لتافن الله mai girma alquran wanda muke dan dabara dabaran kwatanta fasarta ta a kowani dare. To yau kuma Allah ya kawo mu zamu ci gaba da karatun mu a cikin suratul baqara. Insha Allah wannan karatu gidan radio FM Magic FM daga Salga su ma cikin ikon Allah ana sauraron wannan karatu da zamu yi yau ga Allah ya yi mana jagora. Jiya mun kwana cikin suratul baqara, inda Allah tabaraka wa ta'ala cikin bayanin ni'imomin da ya ma bani Isra'ila Allah ke ta bayani har muka zo inda wa anni faddaltukum ala alalamin, ko inna Allah ke cewa ya fifita su bani Isra'ila akan talikan zamanin su. Yau za mu tashi lamma qaddama ta'ala dhikra ni'amahu ala bani Isra'ila ijmalan, a lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gabatar muna a cikin wannan suratul baqara ambaton ni'imomin da ya ma bani Isra'ila ga baki daya ijmalan baki daya. Bayyana ba'da zalika aqsama tilka an'ami ala sabili tafsil. To sai yau Allah zai bayyana mana waton ambaton wa'annan ni'imomi da ya ma bani Isra'ila kuma dalla dalla. Jiya dai mun karanta inna Allah ya gwada mana ya musu ni'ima amma ijmalan gabaki daya. To yau zai abin nan zai bayyana mana ni'imomin dalla dalla, ni'imomin da ya ma bani Isra'ila. Sai saboda dukkan wa'annan ni'imomi baki daya, wanda ya musu ijmalan da ya nuna mana jiya da tafsilan yau da zamu yi duka, wa kullu hadhihi an'ami tastad'i shukra al-mun'imi jalla wa ala la kufrana wa isyana. Wannan ni'imomi duka suna jawo hankali, suna kira ni jani zuwa ga agode mashi wanda ya ni'iman nan shine Allah, bai kamata su butuce masa ba. To sai zamu fara kenan. Allah ya ci gaba da koro mana mai. Na'am. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idna jainakum, yani ya ku bani Isra'ila ku tuna ni'imana da na yi muku a lokacin da na sirar da babanninku da kakanninku min ali fir'auna, gabarin sharrin nan da jimkan nan da munana wannan da fir'auna da jama'ansa suke musu a lokacin. Ku bani Isra'ila
munce Allah yana zance ga bani Isra'ila zamanin manzon Allah yana tunasar da su su tuna irin ni'imomin da yani Allah yayi ma babannin su iyayen su a zamanin annabi Musa to yana daga cikin wannan ni'imomi iznajjainakum mun tsirar da ku min ali fir'auna daga barin sharrin nan na fir'auna da jama'an sa baki dai da suke yi muku na munanawa to kaga nan wal khitabu li abli al-abna'i al-mu'asirin lin-nabi sallallahu alaihi wasallam shi muka fadin nan wannan magana Allah na yi ne ga diyan bani Isra'ila wanda suka yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama illa anna ni'mata 'ala al-aba'i ni'matun 'ala al-yani abna shi dai kun san ni'ima akan iyaye ni'ima ne akan ni'iman da Allah ya yi ma iyaye wato ya zama ni'ima ne ga yayan wannan iyayen to saboda shi Allah ke tunasar da su wannan su tuna wa'annan ni'imomi da Allah ya yi ma iyayen su da kakannin su wannan ni'imomi ai su ma ya yi ma mannan tunda iyayen su ne kakannin su ne na'am yasumunakum su al'azab to yana daga cikin abinda yani fir'auna da jama'ansa suke yi ma bani Isra'ila suke aikata musu yasumunakum su al'azab yani suna dandana muku yani azaba wanda yake mummuna yani yulunakum wa yuziqunakum ashadda al'azabi wa afza wato suna abin nan jibintan muku suna kuma dandana muku mafi tsananin azaba azaba mai ban tsoro suna yi muku wannan azaba domin banu abin nan fir'auna da jama'ansa sun mai da bani Isra'ila kaman bayi ne suna bautatar da su suna ba su mugun aiki suna sa su aiki kaman da dai ka san dai kaman ɗan sarka yanda ake sa ɗan sarka aiki masu wuya to haka fir'auna da jama'ansa suke wato aiwatar ma bani Isra'ila suna dora musu mugun aiki wanda yake mai karfi wanda yake karfin su dole kuma su yi na'am yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum to yana daga cikin abinda yani fir'auna da jama'ansa suka yi muku ko suka yi ma iyayenku bani Isra'ila shine yuzabbihuna abna'akum suna yanka ƴaƴanku maza wa yastahyuna nisa'akum sannan suna barin ƴaƴanku mata amulrako an ce dalilin abinda yasa fir'auna ya bar ana yanka ƴaƴan bani Isra'ila maza yaso a bar mata ba a yanka su a rayar da su wai fir'auna yayi wani mafalki ne mai ban tsoro mafalkin ya bashi tsoro wannan mafalki shine ya gani a cikin kwana kaman wuta wuta ya taso daga wurin Baitul Muqaddas daga Jerusalem ya wannan wuta ya taso daga wurin sai ya shigo garin Masar da wutan ya shigo garin Masar sai ya ta kama abin nan kiftawa yana konewa yana kona kiftawa kiftawan nan kabilan fir'auna kenan ai mulurako kabilan fir'auna su kiftawa ne ba laraba bane kiftawa ne to gashi nan wutan ya shigo yana kona kifta duk wani ba kifte wutan sai ya kama shi ya canye amma ya ga bani Isra'ila bai tabawa to sai abin ya firgitar da fir'auna da ya tashi ya bayi tsoro sai ya je wurin boka da ya je wurin bokan shi ya ba bokan labari irin wangan mafalkin da ya bashi tsoro shine ya zo ya tambaye shi menene ma'anan mafalkin sai bokan ya ce ma fir'auna wannan mafalki naka yana nunawa cewa za a haifi wani da namiji za a haifi wani yaro a cikin bani Isra'ila wannan yaro shi zai zama sababiyan faduwar sarautanka amurko shi zai zama sababiyan faduwar sarautanka kuma da halakanka da kai da jama'anka to sai da boka ya fadi ma fir'auna haka sai fir'auna ya ce to in dai haka ni zan sa duk shi ya ba da gangami wato duk a ta yawo kullum akwai mutanen da aka fite suna shigan gidaje suna shiga gidaje gidaje suna duba duk gidan da aka samu mace ta haihu sai a duba abin da ta haifa in namiji ne a yanka shi amma in mace ne sai a barta ai mulurako kaga wannan mummunan azaba ne namiji ne abin nan
to haka dai suke yi har wato ana yanka yaran bani Isra'ila maza sai su bani kiptawan na mutanen fir'auna da kansu sai suka ce ma fir'auna ba yankan nan yayi yawa idan an ci gaba da yankan ai in an zo an yanka su duka ba za mu samu bayi wanda za mu tasa su aiki ba ai mun roko kaji ba za mu samu wanda za mu tabbatar da su muna ba suna yi mana aiki ba mu za mu kuma muna aiki to sai fir'auna ya ce yaji yanzu idan an yanka wa shekara sabon shekara kar a yanka ai mun roko shekara mai zuwa kuma an yanka sai a dakata sabon shekara ba za a yanka ba to haka ne shi suka bi kan haka ana tafiya akan haka to akan haka ne ake sai shekaran da ba a yanka shekaran da ba a yanka kaman an yanka shekara wancan shekaran ga ba a yanka sai aka haifi annabi haruna alayhi salatu wassalam to sabon shekara wanda ake yanka sai aka haifi annabi musa ai mulu roko ai mun ce annabi musa da haruna yaya da kani ne sai aka haifi annabi musa to nan ne kaman yanda dai zo gaba wato labarin da aka haifi annabi musa yanda yani lamari ya kare nan dai Allah na nuna mana yana daga cikin azaban da fir'auna da jama'ansa suke dandana ma bani isra'ila shine fir'auna yana bari ana yanke yaran maza wadda bani isra'ila suka haifa amma ana barin yaran mata na'am wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim يعني فيما ذكر من العذاب المحين من الذبح والاستحياء cikin abin da aka ambata na daga azaba na wulakanci na daga yankan yara maza da barin yaran mata wannan akwai mihna wa ikhtibarun azim lakum min jihatihi ta'ala bitaslitihi alaykum liyatamayyaza albarru min alfajir watum akwai jarabta cikin wannan abun jarabta Allah ya jarabce ku ne jarabta mai girma wanda ya fito daga wurin Allah tabaraka wataala shine me ai Allah ne ya sallata fir'auna da jama'ansa suna wannan aiki suna yankan yara maza na bani isra'ila suna barin mata wannan Allah ya yi shi ne ya zama me jarabta zuwa gare ku ku bani isra'ila ko kun yi hakuri da wannan jarabta da Allah yake muku kusan ka cewa kaman daga Allah ne domin jarabta yana zuwa bangare biyu duka jarabta yakan zo ta hanyar mugu kuma yana zuwa kuma na hanyar alheri yana zuwa na hanyar sharri yana zuwa kuma hanyar alheri shine Allah yakan jarabci bawansa da wani jarabta wanda yake mummunan jarabta ko ciwo Allah yakan jarabci bawansa saboda ya gani bawan yayi hakuri yayi imani ya san wannan jarabta ne daga Allah ko kuwa sannan kuma Allah na jarabtan bawansa da wani alheri imma na wurin samun lafiya ko samun arziki ko samun wani sarauta ko wani dai lamari na jin dadin duniya Allah yakan jarabci bawan shi da wannan bangare saboda me ya gani wannan bawa ya gode ma wannan ni'ima da Allah ya mishi amurku ni'iman nan da wadatar nan da muke ganin lafiya shi ma wani jarabta ne da Allah ke mai bayin shi saboda ya gani me ya kyautan da ya maka nan ka gode mai akan wannan kyauta da ya maka ko kuwa ba za ka gode ba to shine Allah ke fadi nan ga a cikin yanka ya maza da barin matan nan wannan babban jarabta ne mai girma da ya fito daga wurin ubangijinku tabaraka wa ta'ala saboda ya gano wato ku yi hakuri da wannan jarabta da ya muku ko ba za ku yi hakuri ba na'am wa iz farakna bikum al-bahra fa anjaynakum wa agrakna ala fir'auna wa antum tanzurun to yana daga cikin ni'iman nan wa iz farakna bikum al-bahra ku kutuna ya ku bani isra'ila a lokacin da muka saga muku teku baharul qulzum muka saga shi ya rabu biyu amuluruku hanya ya bude ya rabu ya zama ga kasa kuna ganin kasa bushashe kuma kaman ba rafi ba sai me
فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون sai muka sirar da ku da annabinku annabi Musa kuka iya kuka wuce kuka sallaka kuka getar rafin nan sannan muka nusar da Fir'auna da jama'ansa a cikin wannan ruwa wato nan ga Allah na nuna mana ne bayan an haifi annabi Musa alaihi salatu wassalam abinda zai gudana ya gudana na cikin cewa ummansa da ta haife shi ta ji tsoro kada a zo a kama shi a yanka ta rasa yanda za ta yi sai ubangiji ya mata ilhama wa auhayna ila ummi Musa adiqdhi fi tabuti amulrako mun wahayi zuwa ga umman annabi Musa nan ga uwar annabi Musa ba annabiya bace amma gashi Allah ya ce yayi mata wahayi wannan wahayi yana nuna mana wahayi ya kasu kashi biyu akwai wahayi ilhamin amal ruku wahayi na ilhama Allah na yi mabayin shi na gari sannan kuma akwai wahayi wanda yana aiko mala'ika ne ya zo wurin annabi wani daga cikin annabawansa to nan ga wahayi na ilhama ne Allah ya yi ma annabi Musa ya sa a cikin zuciyarta ta tashi ta je ta bar ayi mata wani katako a daka ta doki yayi annabi Musa ya jinjirin nata ta sa cikin wannan adaka ya so ta je ta doke shi ta je ba ta jefa cikin rafi sai ta tashi ta bar akai mata adaka ta sa annabi Musa ita da yani yayan annabi Musa wato na mace yanta guda suka tashi suka jefa adakan nan da annabi Musa a cikin rafi kamar yanda dai kuka sani a rafin ya tafi da adakan ya tafi wawo har ya zo inda ya kai yaran mata budurai akan je diban ruwa to da aka je diban ruwa sai aka taddaga adaka ya zo kaman kusan bakin ganga da suka ga wannan adaka sai suka cire wannan suka jawo wannan adaka suka leka sai suka ga jinjiri jariri na ciki sai suka doki wannan adaka suka kai gidan Fir'auna da aka kai gidan Fir'auna sai aka ga jariri a ciki aka bude aka fidda shi to da aka fidda shi sai ya ta kuka Allah ya sa mai kuka yana ta kuka yana kuka wato yunwa saboda yunwa sai aka kira wata mace ta aka doke ta aka bashi ita ta bashi mama da ta bashi ta kai bakin shurun mamanta sai ya kawo da kansa aka kawo wata kuma ta kai bakin shurun mamma ya kawo da kai kowace mace aka kawo dai baya karban mamman shine Allah ke cewa wa harramna alaihi almaradi'a muka haramta ma annabi Musa wato kama mamman wata mace sha to cikin wannan hali ne ake gashi yana kuka sai yayarsa mace nan ta taso a murmurin manta ta ce ya tabi sawun shi to cikin bin sawun ne har ta zo ta kai gidan Fir'auna ta ga dai yana kuka ana bashi mama bai karba sai ta ce musu ba sai ta jawo wata daga cikin su ta ce ba za ku saurare ni nuna muku wata mata wadda za ta iya ta shayar muku da shi ba sai suka tambaye ta wani mata ne sai ta ce na san gidanta sai aka sa aka bita suka je gidansu amma su ba san kaman abin gan annabi Musa bane suka je wurin man annabi Musa aka dauko ta aka kawo da aka dauko ta aka kawo da aka doke shi aka bata tana bashi mamman ya tsauri ya kama mamman ya sha har ya koshi dai kaga hikiman Allah ko dama Allah ya ce mamman lokacin da za ta jefa shi a cikin rafi in kin jefa cikin rafi ke dai ki hakuri kada ki ji tsoro inna raduhu ilayki za mu maida miki yaronki za mu ko miki da yaronki zuwa gare ki kuma za mu maida shi ya zama daya daga cikin annabawan Allah manzannan Allah kada ki ji tsoro kaga sai Allah ya cika alkawali aka doke shi aka bata ta bashi mama ya karbi to daga nan ne Fir'auna ya ce tunda ya karbi mammanta to muna son ke ki zauna ki ta shayar da shi muna biyan ki amudrako kaji iko Allah ko ke za ki ta shayar da shi muna biyan ki she ta ce ta yadda to
to hamma suka bada izini tana zuwa da shi gida tana komowa tana shayar da shi mamma kuma suna biyanta ba Allah ba wake iyaka eh tana shayar da shi kuma danta ne amma ba sani ba suna biyanta har yazo ya girma ya bar shan mamma yana iya cin abinci sannan aka sallame ta to yana nan ya renu ya rayu a cikin gidan annabi Musa annabi sallallahu ya renu a cikin gidan Fir'auna Fir'auna shi ya duba shi Fir'auna ya duba annabi Musa har ya girma ya zama samari ya mulku da ya girma ya zama samari abinda zai gudana wani tarihi labari yana gwada cewa ma wai a lokacin da yani yake jinjiri yake yaro ya fara zama Fir'auna kan kawo shi don Fir'auna bai haihu ba ya kan kawo shi kusa da shi yana zaune to wai suna zaune haka sai ya kama gemun Fir'auna sai ya ja amurku ya kama gemun Fir'auna ya ja sai a ce wani iri yaro Fir'auna ce wani iri yaro kenan bai ji magana in zai magana sai kaga matan shi Fir'auna matarsa sai ta ce ai yaro ni bai da wayo domin matan nan ita ta ba Fir'auna ra'ayi kar a yanka shi a lokacin da aka kawo shi da Fir'auna ya so ya bar a yanka shi amma da yake yana tare da inayan Allah sai matarsa nan sai ta ce mai ka bar shi tunda ni da kai ba mu haihu ba mu bar shi la Allah za mu rika zai girma mu rika shi ya zama muna maimakon da shi ya amince to saboda shi duk lokacin da ya kama gemu Fir'auna ya ja in Fir'auna ya ce kai wanga yaro kai ya kamata ma banga shi ta ce a ai ka san yaro ne bai da wayo bai da wayo to shi a bar shi to haka dai kullun ya kai sai ita kuma ta ce in zai shi ta ce ai bai da wayo bai da hankali to wani rana wai sai Fir'auna ya ce to mun gani ku bar mu jarabta mu gani kina cewa bai da wayo bai da hankali in gaskiya ne mun gane wai sai ya bar aka kawo dabino aka kawo wuta aka kawo dabino aka aje nan aka aje wuta nan to a gani wani zai doki to kaga in ya doki dabino kenan yana da hankali ko in ya doki wuta fa baya da hankali da ga dabino ga wuta wai dai ka cikin labari wai sai mika hannu kaman zai doki dabino sai Allah ya bar malaika Jibril ya buga hannun shi zo wurin wutan da ya doki garwashin wutan da sauri sai ya tura bakin shi da ya tura bakin shi wutan ya kone shi shi ya fito da shi a bulruku to nan Fir'auna shi ma ce ai lalle bai da wayo bai da hankali bai da hankali to ana cewa dalilin sa wutan nan da ya bakin shi shine yasa annabi Musa guriya guriya ya kama shi kamar yana iniya ai mulruku saboda dalilin wutan nan da yasa bakin shi a lokacin da yake yaro to a takaice a gurguje annabi Musa dai ya girma a hannun Fir'auna gidan Fir'auna har yayi balaga ya kai samari yana nan dai Fir'auna ya doke shi matsayin da to cikin haka dai abinda zai gudana dai kissa ne mai tsawo ai mulruku ya kai ya fita wani rana a cikin gari da ya fita rana a cikin gari da ya fita cikin gari yana yawo sai ya taddaga wani bani Isra'ila wani samarin bani Isra'ila da samarin bakifte suna fada ai mulruku sai samarin bani Isra'ila ga sai ya ce wannan yafi ni karfi ni yana son ya buga ni ko yana buguna gaba daya annabi Musa sai ya kama bakibtin da ya kama shi aka tura haka sai ya fadi ya mutu amma ba nufin shi ne shi annabi Musa ya kashe mutumin ba da ya fadi ya mutu sai labari ya kai maza-maza a gidan Fir'auna cewa ai samarin gidanka nan yaronka nan ya kashe mutu ya kashe wani bakibti to sai annabi Musa Allah ya sa mai a cikin rai bari ya gudu amurku ya dai rasa yanda zai sai wani ya zuto daga gidan Fir'auna sai ya zo ya ce ma annabi Musa innal mala'a ya'tamiruna bik ina so in sanar da kai fa jama'an Fir'auna sun ba da umurni Fir'auna ya ba da umurni a kashe ka don wai ka kashe bakifti saboda shi ina ya maka gargadi kai maza-maza ka bar garin nan amurku to dalili kenan da annabi Musa ya bar garin Masar ya gudu ya je garin Madiyana garin annabin Allah Shu'aib alayhi salam amurku ya je garin annabi Shu'aib Madiyana ya je sadu da annabi Shu'aib ya koro ma annabi da ya je wurin kamin tafiya ya kai garin
akan hanya ya gaji da ya gaji da tafiya sai ya zauna karkashin wata bishiya wata itaciya yana hutawa sai wurin kuma ga wani rijiya ɗan gari na zuwa diban ruwa a wurin rijiyan sai abin nan annabi Shu'aib kuma bai da ɗa namiji yara mata buduri ne yake da shi suke zuwa diban ruwa kuma suke kiwon awakin babansu da suka je annabi Musa yana kwance gindin bishiyan nan sai ya ga jama'a an zo ana diban ruwa sai ya ga wa'ansu yara ɗan budure guda biyu sun ware kansu sun tsaya gefe su ba su shiga cikin jama'an ba to sai ya mike ya ga ana diban ruwan an dibi ruwa an kare sai ya tambaye su ya ce to ya ku kowa na zuwa yana diban ruwa ku kuna sassaye sai suka ce mu ba mu diban ruwan sai dai idan kowa ya dibi nashi ya kare tukuna mu mu so mu dibi saboda mu diyan wani baba ne abuna shehun kabirun baba mu wani dattijo ne tsoho ne mai girma bai da da namiji mu ke hidiman shi to shi kenan sai annabi Musa ya tashi ya taimaka musu ya dibi musu ruwan ya dibi musu ruwan ya aza su suka tafi to da suka je gida sai suka fadi ma babansu kaman wani samari sun gamu da wani samari wurin diban ruwan ya taimaka musu ya dibi musu ruwan ya aza su saboda shi yanda suka ga samarin nan sun same shi la qawiyyun ni aminun yana da karfi amintacce ne mai karfi ne saboda shi ya baba yanda muka gani da ma ka neme shi ka doke shi kana biyansa ya taimaka kiwon awakinka sai baba annabi Shu'aib shi ya amince da ya amince shi ce to a je a kirawo shi da shi ya aika daya cikin yaran wanda ake ce Safura sai ta tafi ta kirawo annabi Musa da ta je ta same shi inda suka bar shi nan gun itacen nan sai ta ce mai inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana babana yana kiranka wai in zo in kirawo ka ka zo saboda ya saka maka da sakamakon taimakon mu da kai ka ɗiban mana ruwan nan shikenan sai ce to yaji suka kama hanya tana gaba yana baya da suka kai abin nan shi annabi Musa ya tsaya shi ce ita ta koma baya shi ya ci gaba kaga amintaccen bawan Allah ko saboda budurwa ne kuma ai ba muharramin ta bane ta koma baya shi ya ta tafiya duk da dai bai san hanya ba in yana tafiya in ta ga alaman zai bata hanya ta direct ta ce mai ba hanya ke da magaibi nan amurku haka suka ta yi har suka kai gida to da suka kai gida ne annabi Musa alayhi salatu wassalam annabi Shu'aib ya tambaye shi labarin shi ya koro ma annabi Shu'aib kissan shi abinda ya gudana mai da irin yani kashe mutun da yayi yani ana neman shi a kashe shi shine ya gudo zuwa nan ga to sai annabi Shu'aib ya ce to zan doke ka dan dako bi ma'ana ina son kai awaki kai kiwon awaki na kaman shekara 8 in kuma ka kara ya kai shekara 10 wannan ya saura gare ka amma da sharatin wannan kiwo da zaka yi shi zai zama kaman matsayin sadaki zan auren maka da ɗaya daga cikin iyanan ga sai annabi Musa ya yadda ya amince shikenan ya karbe kama kiwo yana kiwo an ce wadansu malumma sun ce kiwon shekara 8 ne yayi wani sun ce ya kara biyu ya zama 10 to shikenan da ya gama shekarun sai annabi Shu'aib ya sallame shi ya auren mai da Safura sannan ya ware wa'ansu awaki da cikin awaki na mai da mace ya bashi su tafi amurku to cikin tafiya ne suka koma zai komo garin Masar to zai komo garin Masar ne cikin tafiya za su Masar a lokacin ya dace lokacin hunturu ne to suna tafiya sun gaji kuma ga marece yayi ga duhu gashi kuma ga yunwa shikenan ga tsananin sanyi kuma sai annabi Musa da gashi sun bata hanya domin ka san shekara 10 ai ba wasa bane da ya bi hanyar na ya shekara 10 ya bace hanya ya bace mai hanya zuwa komawa zuwa gare shi Masar shikenan sai ya ce ma matarsa ki zauna nan ki ta duban awakin nan ga wani haske na gani can don gaba da ya ga wani haske ya ga haske ina duban kaman wuta ne yace ki jira nan ga in je in duba watakila
daga wurin nan naje na samu gano hanya yaso zo in doke ki mu tafi ko ban samu gano hanya ba dai na dibo wani wuta tunda akwai sanyi ni da ke mu ji dumi da wannan zafin wannan wuta to wurin ni garin tafiya ni da yake kai ga nan wurin ashe ba wuta bane daga wurin ni Allah ya annabtar da shi ya manzantar da shi ai muna lura ko da yaje ya ga a yana tafiya yana zuwa wurin ya kusa wurin gaba da shi ji magana an ce mai fakhla ana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa ya kai Musa ka tube takalman ka ka san wurin da ka zo ga wuri ne wanda yake tsalkakakken wuri fadar Allah kenan ai mun roko to daga nan Allah ya annabtar da shi ya manzantar da shi Allah yana rike da sanda Allah ya tambaye shi wani abu ke hannunka yace hiya asaya sanda na ne ina kaza da shi ina kaza da shi Allah ya ce to jefa bu gani da ya jefa sandan sai sandan ya zuye ya zama maciji ya zama maciji yana walwal walwal hakan ga sai Allah ya ce khuzha la takhaf ka kama sandan karka ji tsoro kama mun mai da shi sirata halula yanda yake da farko sanda sai annabi Musa ya kama wurin kan sai abin ya zuye zama sanda to da ya zama sanda daga nan ne Allah ya ce izhab ila fir'auna innahu tagha kaga ina yanzu an manzantar da shi an aike shi kenan ma'ana manzanci kenan izhab ila fir'auna innahu tagha kaje wurin fir'auna yayi dagawa ya wuce gona da iri domin ya ce ba mutanen shi ana rabbukumul ala ni ne ubangijinku madaukaki amul rako kaje wurin shi ka ce mai na zo ne in kira ka zuwa ga shari'a babu wani abin bauta sai Allah shi kaɗai ka rabu da komai ka bauta wa Allah shi kaɗai sai annabi Musa ya ce na ji ya Ubangiji amma ya Allah ina roƙonka ina guriya ma'ana ina iniya saboda shi Allah ka aika zuwa ga wurin dan uwana Haruna shi ma wa ashiriku fi amri ka kawo shi ka tara shi da shi cikin lamarin manzanci aikin ga da kai mini amul roko sai Allah kuma yace qad ujina ya Allah yace na amsa addu'anka na anshi addu'anka kate dan uwanka Haruna shi ma da kai da shi duka na gama na aike ku amul roko to shikenan a takaice a gurguje suka tafi ya kama hanya ya kai gida ya samu dan uwansa Haruna ya koro mai ga abin da Allah ya faɗi shikenan suka tashi suka fara ta'awa suna kira zuwa ga Allah bin bautan Allah shi kaɗai gabarin bautan turaye abinda fir'auna yake kariya ciki kariya ne a take gidan fir'auna suka je direct suka je suna abin nan kira suna ce inna rasula rabbika mu manzanne ne mu bin nan manzanne ne daga wurin ubangijinka she wa'ansu suka ji daga cikin mutanen fir'auna ya fir'auna akwai shin ranka ya dade akwai wani ubangiji kuma baya ga kai sai ya ce ina babu ana rabbukumul ala ya ce to ga Musa da wani sun zo sun saya suna ce wasu manzanne ne daga wurin ubangijinka shi ya ce a kira wasu da aka kira wasu suka shigo fada da suka zo fada ya ce menene labarin ku suka ce mu Allah ya aiko mu mu zo mu faɗi maka ka rabu da bautan abin da kake yin nan ka rabu da shirmin da kake yin nan ka Allah ka kama Allah tabaraka wa ta'ala to shikenan sai fir'auna ya ce Musa ba alam nu rabbika fina walidan ba nan ga muka rene ka kana dan jinjiri ba muka rene ka ba yau ka zo ka ce mana wani Allah ya aiko ka akwai wani Allah ne baya gani sai annabi Musa ya ce kwarai ko akwai Allah wanda ya halicci ni da kai ya halicci sama da kasa da komai da kowa to sai fir'auna ya ce menene hujjanka da ke gwada cewa kaman kai wani manzo ne shikenan sai Allah ya mai wahayi ya jefa sandan nan da ya jefa sandan gaban fir'auna sai sandan ya zama katon mai samaciji ya tashi wulwulu ya dufi fir'auna na kan kujerar sarautar shi macijin ya abin shi fir'auna ya ce maza kama abinka sai annabi Musa ya kama sai ya ce Musa ashe da ka rabu da mu nan ka je ka koya dabu ni to za na gwada maka cewa akwai waɗanda suka fi ka iya dabu magic akwai waɗanda suka fi ka iya magic to shikenan dai a takaice sai fir'auna annabi Musa ya ce to
naji na yadda ka kawo wanda suka fi ni iya majikin sai yace ka tafi za mu sa rana mun sa rana za mu neme ka ka zo yaso a kara kaga karyanka to shikenan suka sa rana kuma aka sa lokaci da safe lokacin hantsi lokacin wala fir'auna ya bar aka aika dukkan kauyukan garin masar duka baki da duk wani wanda aka sani kwararre a cikin iya dabu sai da aka tattaro su duka baki da aka kawo ranan ta kai aka fita jama'a aka fita da fir'aunan aka je wurin da aka yi alkawali za a gamu suka gamu daga wurin nan to daga nan ne sai jama'a masu dabadaban fir'auna sai suka tambayi fir'auna cewa idan muka rinjaye shi muka wine shi mene me za ka ba mu sai suka ce she ce a in dai kun iya kun ka da shi a ai ku za ku zama ku ne makusantana amurku makusanta a cikin fada na mun zo fada ku za ku ta kusa kusa da ni ka san kuma wanda yake ya samu kusa daga faya sarki a cikin fada kaga a wurin su ya samu babban makami kenan shikenan suka amince da haka nan to anan ne sai suka ce ma annabi Musa imma an tulqiya aw nulqi imma kai ka fara naka dabo kai nu su auren su na annabi Musa ma dabo ne ko kuwa mu fara namu sai annabi Musa ya ce a bal alquku ku fara naku na ba ku hanya ku fara shikenan sai suka fara suka ta duk iya majikin su daba daban su kowa kwararru da suka iya duka su safi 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 su suka gwada abin su annabi Musa da tsaye eh to yana sai Qur'ani dai ya ba mu labari da annabi Musa ya ga irin safi safi da suka yi daba daban da suke yi sai kusan tsoro ya shiga zuciyar annabi Musa wa aujata fi nafsihi khifa sai tsoro ya shiga a cikin Musa a cikin rani zuciyar annabi Musa amudruku sai muka yi wahayi zuwa ga Musa kamar yadda Qur'ani yace muka ce la tahaf kada ka ji tsoro eh kai za ka rinjaye su za mu tsirar da kai ka rinjaye su mu halakar da su shi Allah hore shi jefa sandan da jefa sandan nashi shi sandan ya zama maciji gashi maciji ba wani kato ba amma ya hade dukkanin dabadaban abinda suka yi duka baki daya macijin ya hade duka kuma bai kumbura ba eh to daga nan wanda suka kwararru masana sihiri wanda suka iya dabadaban sosai da suka ga wannan ga wannan dan maciji ne ya hade dukkan abinda muka yi duka na ban mamakaiya kuma gashi bai kumbura ba wanga dai na shinga ba sihiri bane ya fi karfin sihiri to su guda bakwai ne aka ce atake sai suka yi sujada ma Allah suka kai kansu goshi suka yi sujada suka ce inna amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna sai suka ce mu mun imani da ubangijin talikai da suka fada haka sai suka yi sauri domin fir'auna ya riga ce musu shine ubangijin talikai ako da suka ce mun imani da ubangijin talikai sai suka yi sauri suka yi aqful bayan suka ce rabbi Musa wa Haruna ubangijin Musa da Haruna kar fir'auna ya zaci kamar da shi suka ce sun imani ayamul rako daga nan ne fir'auna ya ce inna hadha makaru la makarum makartumuhu fil layl wannan wani makirci ne da kuka zauna da kai ku da Musa kuka kulla a cikin jiya da dare kamin ku zo nan ga wato kun yi baki guda ne ku kunyatar da ni to zan gwada muku na fi ku da Musa nan to zan bari na yi muku mummunan azaba zan bari a yanka hannun daman ku a yanka kuma kafan hagun ku kuma sannan in bar a tsere ku a sige ku wato zai musu mummunan azaba kin a sige ku to nan sai su wayannan mutane suka ce mu dai mun riga mun imani da Allah mun imani kuma Musa Allah ya aiko shi manzo ne daga Allah duk abinda za ka yi muna na wani azaba ka yi muna duk iyakan shi ne nan duniya ya kare amul rako to wani kauli an ce atake dai Allah ya anshirausu fir'aunan ma bai samu ya musu azaba ba Allah ya anshirausu kaga direct kinan zuwa aljanna amurku to daga nan ne abu ya kai inda ya kai amurku bayan an gama dabo fir'auna annabi Musa ya rinjaye fir'auna da jama'ansa shi Allah ya ce ma annabi Musa ya kwashi jama'ansa su bar garin Masar to nan ne suka yi shiri
suka kama hanya za su bar Masar sai labari ya zo ma Fir'auna cewa ga Musa ya kwashi bani Isra'ila za su bar gari saboda shi abinda kenan ne shi Fir'auna yace to ku zo maza ku kawo duku kamin doki na ku zo mu bi su shikenan sai suka kama hanya suna bin annabi Musa da bani Isra'ila suna bi har ma annabi Musa sun je can sun kai nisa da aka waiwaya da suka waiwaya shi suka ga kaman ga Fir'auna da jama'an sa suna zuwa sai suka ce eh ga Fir'auna fa da jama'a suna zuwa sai annabi Musa ya ce kada ku ji tsoro Allah na tare da mu ku dai ku kwantar da hankalinku Allah na tare da mu shikenan suka kama suna tafiya har suka zo suka kai wurin bakin rafin to wurin bakin rafin shine Allah ke fadi mana nan ga abinnan wa idh faraqna bikum al-bahra ko wa idh faraqna bikum al-bahra da suka kai bakin tekun nan sai ga ruwa ina za su bi sai jama'a annabi Musa bani za su ka zuya baya sai suka ga su Fir'auna sun kusa zuwa wurin su kai gare su kuma ba hanyar da za a wuce sai suka ce ma annabi Musa inna la mudrakun ai mutanen nan za su rizke mu za su cin mana sai annabi Musa ya ce a ku yi hakuri ba Allah ya Allah ya tsira da mu to Allah ya ma annabi Musa wahayi yace doki sandan shin nan ya buga tekun sai ya doki sandan sai ya buga tekun sai tekun ta rabu biyu amurku ta rabu biyu sai ga hanya mike ya zama kamar titi amurku ka sai bushe ga hanya ga ruwa nan ga hanya sakiya to shine daga nan su annabi Musa da jama'a suka shiga da suka shiga suna tafiya suna tafiya sun kai sakiyan yani ruwan da suka kai sakiyan ruwan sai Fir'auna da jama'ansa sun kuma su ba sun kai bakin rafi da suka kai bakin rafi sai jama'an yani Fir'auna suka giyice to yanzu ya kenan me ke kaza kaza shi Fir'auna ce ku ce mu tafi ai wannan teku wannan rafi da ku gani da izini na da iko na ne yake aiki yake tafiya ku zo mu tafi to shi jama'a suka shiga Fir'auna zai shiga sai dokin Fir'auna yake tafi yake shiga Fir'auna yayi da kishi doki yake shiga kaga Allah ya ba dabbobi wani iko suna iya ganin wani abin da zai faru dokin nan namijin doki ne ya ga alama kamar in sun shiga ba su fita amma shi Fir'auna an kare kai da kace kai ne Allah eh baka san kamar an shiga ba fita ba har dokin kama ya fi ka ba sani amma doki ya gane kamar kai mun shiga wannan wuri ba za mu tsira ba ba mu fita doki ya kiya to anan ne masu tarihi suka ce kamar sai Allah ya umurci mala'ika Jibrilu ya doko godiya ma'ana macin doki ya zo don na Fir'auna namiji ne sai ya doko yani macin doki yana kai sai ya zo ya bi gaban dokin Fir'auna kaga namiji ya gane mace da ya biyu gaban shikenan mala'ika Jibrilu a tafiya da doki shi na Fir'auna kuma sai ya bi da aka bi kaga dama Allah tabaraka wataala ya ce ma annabi Musa idan ka buga abin nan ruwan ya bude in kun fita kun sallaka kun wuce kar ka roke Allah kar ka roke ni kar ka ce in bari ruwan ya abin nan amul ya game kaga in ka roke ni na amsa kaga da ya roki Allah kuma sai ruwan ya game kaga su Fir'auna ba za su halaka ba kenan sai da yace ka bar ruwan rahawan yana kwance haka nan har in halakar da wa'anga Fir'auna ya bi bayan Jibrilu suna tafiya da aka kai kan sakiyan ruwan sai lokacin halaka zai tabbata sai mala'ika Jibrilu hop ya tashi da abin nan da dokin shi da ya tashi da dokin shi tuma da dokin shi sufura shi Allah ya umurni ruwan ya game sai ruwan ya game ya halakar da Fir'auna da jama'ansa Qur'ani ya fadi muna daga nan ne a lokacin da ruwan ya game Fir'auna ya gade kai ba inda za a yi zai halaka sai ya ce amantu Allah ilaha allazi yani amanat bihi banu Isra'il ni ma na imani babu wani Allah babu wani abin bauta sai dai Allah da banu Isra'ila suka yi imani da shi sai Allah ya ce ya fadi halshin mala'ika fa al'an yanzu ni za ka yi imani yanzu da kaga halaka za ka yi imani ka riga ka saba da Allah amma ko don shi ba inda za ka yi za ka halaka shi kenan ruwan ya game wato Allah ya halakar da Fir'auna da jama'ansa ya sirar da annabi Musa
da bani Isra'ila to shine Allah ke gwada musu nan ga wato su tuna da wannan ni'ima wa iz farakna bikumul bahara a lokacin da muka saga muku tekun nan kuka samu kuka wuce da ku da annabin ku wa me wa aghraqna ala fir'auna sannan muka nusar da fir'auna da jama'ansa muka halakar da su a cikin wannan babban ni'ima ne ku tuna da wannan ni'ima ku gode ma Allah tabaraka ta'ala na'am wa antum tanzuruna wa antum tanzuruna kuna kallo kurukuru ku bani Isra'ila kuna kallo lokacin da muka halakar da fir'auna kuna gani ba ba koyi nisa bane kan idon ku aka halakar da su na'am lokaci lokaci to lokaci ya kai ko to shikenan Allah ya ba mu albarkacin lokacin karatu sai mana Allah ba mu albarkacin Qur'ani to kaga anan ga wannan kissa na halakar fir'auna ga yana nuna mana mutum tun kana tare da lafiyanka da kurciyanka da komanka ka mai da hankali zuwa gabin Allah eh kar ka bari shi lokacin da kaga ko kafiri ne mai shi yayi sauri ya tuba kar ya bari sai dai lokacin da gashi nan ya kwanta rashin lafiya ya ga alaman ga mutuwa za a karbi ransa rai ya kai gargara a lokacin yace zai imani da Allah Allah bai karba imanin shi amul rako kamar yanda bai karbi inda ya karbi irin wannan da ya karbi tuban fir'auna amma ina to saboda shi ana sauri ne a tuba saboda asira gabar azabar Allah Allah shi ba mu albarkan Qur'ani albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin karatu riyadu salihin babul mujahadat to wannan babi da zamu karanta a cikin riyadus salihina ita ce babi na 11 imamu nawawi ya mata suna da cewa babul mujahada babin fama da kai al mujahada fama da kai ko yaki makai rai yanda zai nuna mana mutun yayi fama da ran shi ya yaki ran shi ya yaki son zuciya ya yaki shaitan ya yaki shahawa da komai duka yanda mutun zai mujahada yayi fama a cikin bin Allah tabaraka wa ta'ala na'am qala Allah ta'ala kamar yanda al'ada Imam Nawawi ko wani babi sai ya bude su da ayoyin Qur'ani dake munasaba da maudu'in da zai magana akai sai zai bude da wannan aya qala Allah ta'ala Allah madaukake sarki ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la'al muhsinin wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana Allah tabaraka wa ta'ala wai wa'anda suka yi fama suka yi jihadi eh jihadin nafs suka yi fama fi muqawamatin nafs wa shaitani wal hawa wa ada'id din min ajli Allah ta'ala wanda suka yi fama suka yi fama suka yaki yanda suka yaki nafsunsu nafsul ammarati bisu saboda mutun duka kana tare da nafsi amuroko kana tare da shaitan kana tare da hawa nafsu da kuma shaitan da hawa shine son zuciya amuroko to wannan Allah ya ce dukkan wanda yake kokari yayi fama yayi mukawama da nafsin shi yayi karo da nafsin shi yanda yayi fidda nafsin shi nan cikin barin mummunan aiki kamar yanda annabi Yusuf ya ce wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu mutun yayi kokari yayi kokari ya fama ya kauda nafsin shi ga barin amma ammara bisu yani umurni wato bin umurninta da take ma mutun nan aikata mummunan aiki ya kauda ita kuma ya kauda shaitan ya kuma fidda son zuciya kuma da makiyan addini saboda Allah tabaraka ya ji wannan jihadi na makiyan addini ne yayi jihadi ya yake su da takubba inda ake yake amul rako in kuma ba ta wannan bane ya yake ran shi ya yake shaitan ya yake son zuciyarsa shine Allah ya ce wanda suka yi haka lanahdiyannahum subulana
wallahi za mu nuna musu hanyoyin mu amulrako kaga Allah bai ce lana hadiyannahum sabilana ba za mu nuna musu za mu shiryar da su mu gwada musu hanyar mu ba sai ce lana hadiyannahum subulana ya nuna muna hanyoyi su da dewa kaga ai wadan suna doka kaman annabi alaihi salatu wassalam ayan qur'anin nan da yake yazo Allah tabaaraka ta'ala yake ce yace qul hadhihi sabiliku ad'u ila allahi ku wa man ittaba'ani fattabi'uhu wa kace da su wannan hanya na kenan ina kira zuwa ga wannan hanya zuwa ga Allah da ni da wa'anda suka bi ni wala tattabi'u subula kada ku bi wa'ansu hanyoyi da yawa daban-daban wannan hanyoyi daban-daban nan za su batar da ku amalarku wai sai annabi da ayan gai sauko annabi da yake fadi sai ya zana kasa ya doki hannun shi kasa ya zana mikakken layi wato hadhihi sabili wanga ayan anya nake na mustaqiman mikakken hanya ku bi shi wala tattabi'u subula sai ya zana lankusa sun hanya gefe nan ga gefe gefe nan ga yace kun ga wayan ga hanyoyin bataki ne ka ku bi wayannan hanyoyi idan kun bi wayannan hanyoyi to za ku bace to nan ga gashi nan ga Allah kuma yace wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wanda suka yi fama suka yaki ransu da son zuciya da shaitan wallahi za mu nuna musu hanyoyin mu da mulku kenan akwai ta'arud a can kenan ku akwai gugaya wancan aya da wannan babu ta'arud to kamar yanda hanyoyin bata suke nan da yawa daban-daban haka nan kuma hanyoyin shiriya suke da yawa daban-daban akwai hanyar shiriya daban-daban suna nan daban-daban in ka bi hanyar shiriya ka bi hanya kana sallah hamsu salawatin kana azumi kana zakka kana haji wannan duk wannan hanya ne na shiriya amalarku sannan in ka kama qur'ani kana tilawan qur'ani baka da aiki shiriya tilawan qur'ani shi ma hanya ne na shiriya idan ka je makaranta kana karatu kana neman ilimi shi ma hanya ne na shiriya amalarku idan kai kaza duk gashi nan in ka kama hanya na sadar da zumunci kana sadar da zumunci hanya ne na shiriya to dukkan wanda suka yi fama suka yaki nafs da shaitan da son zuciya to za mu nuna musu hanyoyin mu daban-daban na shiriya su bi na'am wa inna allaha la ma'al muslimin kusancewa Allah yana tare da bayinsa wa'anda yake musulmai masu kyautata aiki Allah na yi musu katari kuma na ayyadar da su yana karfafar da su a cikin bin Allah na'am wa qala ta'ala Allah madaukakin sarki yace wa abuda rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin ya rasulullahi ka bauta ma ubangijinka Allah kar ka bar bautan Allah hatta yatiyaka al-yaqin har lokacin da mutuwa zai zo maka nan maluma sun fasarta al-yaqin da mutuwa idan an ce al-yaqin ma'anar shi sakankancewa imani da gaskiya amalarku shine sakankancewa imani da gaskiya wanda babu shakka amalarku kaga nan ga ai mutuwa shi ba shakka ko akwai shakka mutuwa dai in yazo yakini mun shi yaga abu yakini sakankancewa saboda shi Allah ya ce manzon Allah ka bauta ma ubangijinka ka ci gaba da bautawa har lokacin da mutuwa zai zo maka kar ka bari to haka nan kowa dukkan musulmi ka bauta ma ubangiji kar ka bar ba a barin bauta har lokacin mutuwa na'am wa qala Allahu ta'ala Allah madaukakin sarki yace واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا يا رسول الله اتكن سوره المزمل كينان كانبتي سونان اوبنجيدي كتانبتون سونان الله كنا ذكرن الله كينكي غبرن كوماي دا دنيا دا كانكا دا ابي دنيا دا ابندا كي cikin ta da kanka ka bar ganin kanka ka yanke zuwa me zuwa ga Allah ilaihi zuwa ga Allah tabtilan yankewa kuwa to kaga tasawuf a cikin qur'ani ko at-tasawuf amalarku at-tasawuf shi tabshini tabattul amalarku sufa ba su shine suna yankewa ga barin shahawan duniya da komai su kama hanya zuwa ga Allah tabaaraka wa ta'ala duka wanda yace ba tasawufanci kaga ashe kaga bai fahimci qur'anin ba kenan wannan yana daga cikin ma'anan tasawuf tabattul amalarku saboda yankewa gabarin komai da kowa da shawan yani son zuciya da duniya da abin da ke cikin duniya da komai ka kaba hanya zuwa ga Allah amma ba ya ce ka bar bidi man halalin ka bane a'a duk wajen su abubuwan banza ka rabu da shi haka sufaye kuma suna rabuwa ga abubuwan zuciya ne ba su bin son zuciya ba su bin nafs umurnin nafsu su amarat bisu suna bin al hanya ne suna kan hanya ne zuwa ga Allah tabaaraka wa ta'ala na'am
وقال الله تعالى الله مدوكين سركي يا شي فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى دو وند أيكتا وانا أيكي كتن كتن جن كاشي إن الهيري نيتو يا غوبك يا ما يا غنيش أمركو يا غا أيكين دينا الهيري نكودا كتن كتن جن كاشي نكومو دو كيشي كمان كارن كان كارن نملا يعني تروروني زي زي تدشي رارن تاشن كياما وقال تعالى الله ما دوكين سركي ياتي وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وعظم أجرا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وعظم أجرا دو وانا أبن دكوك غباتا مكان كنورن أيكين الهيري دو وانا أبن دكوك غباتا مكان كنورن أيكين الهيري تو تجدوه عند الله رنتاشن كياما ذا كجي كساموانا الهيري أورن الله kuma Allah zai biya ku huwa khairan abinda za ku samu wurin Allah nan yafi ma girma yafi alherin shi yafi yawa da alherin da ka aikata da kake duniya wa azama ajran ladan shi kuma yafi girma yafi yawa amurda ko to kaga Allah kenan wai mu gabatar da wani aikin alheri eh da makanmu wanda za mu zai amfani kanmu wanda mun yi za mu je mu tadda shi a wurin Allah ranan tashin kiyama ya saka mana da wannan na'am karka duba komin kankancin wannan aiki na alheri kaga yace min khairin duk abin da ku gabatar makanku na wurin aikin alheri ibada ne na wurin sallah ko azumi ko zakka ko haji ko sadaka ko sadakani ko sada zumunci dukkan wani dangin abin alheri eh saboda shi annabi alayhi salatu wasalam wani hadisi yace mana la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an wai duk wani aiki na alheri ko na nagarta kada ku rena shi komin kankancin shi ka ku rena sai yace walau an talqa akhaka biwajhin taliqin ko da ma ka gamu da dan uwanka ka sake mai huska ku yi dariya shi ma aiki alheri ne shi ma alheri ne kaka rena wannan amurko amma ba ka gamu da dan uwanka ka gimsi mai ka sha kunu ba amurko wannan baya da kyau na'am wa qala ta'ala Allah madaukin sarki yace وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم دكان أبندا كوكا تشير نورن دنجين أي الهيري فإن الله به عليم الله ينا سند ونا أبون والآيات في الباب كثيرة معلومة إمام نووي وي آوي وند سكيش ونن بابي نبت مجاهدة سنا ديوا كما سننوني أما وإند المكاكانغا منتكي تاني أنا النعم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال تو أما حديثي نفركو أجن ونن بابنا المجاهدة أنكربوغ أبي هريرة يدام الله تبت غريشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا الله سيراد أمينشن الله ياتي إن الله تعالى قال وي مسانشي والله مدوك كنساركي ياتي من عادى لي وليا فقد آذته بالحرب من عادى لي وليا فقد اذنته بالحرب wannan hadisi hadisul qudusi ne Allah wai dukkan wanda ya gaba ya kiyayya da waliyi na masoyi na eh duk wanda ya kiyayya ya jayayya da waliyi na faqad azantuhu bil harbi wai ina sanar da shi kaman ni da shi muna yaki mutun ya yi yaki da Allah duk wanda zai gamu da Allah su yaki ko ai ka san eh ka san ya halaka ko aha Allah dai yana yi mana kashedi ne wato mu kiyaye waliyansa kada mu ta gaba da su mu ta zage su muna cin mutuncin su eh annabi yace ga abinda Allah yace man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi duk wanda ya gaba ya kiyayya da wani waliyi na to ina sanar da shi kaman ina yaki da shi na'am wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taraktu alayhi وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضته علي انجي الله وني باوا باوا انا با زي كسانتو زوا غري ني با دا وني ابن دا ني الله نفسو فيه دا فريلن دا نفردن تامسا اي مولوكو انجي الله وي باوا با زي كسا دا شي دا وني ابن دا شي الله يفسو فيه دا فريلا كمان صلى خمس صلوات فريلا ليكو ادمين وتر رمضان zakka haji ka amulku wayannan farillai ne babu wani abin da bawa zai kusanci Allah da shi da Allah yafi so fiye da sallah eh amulku da sallah farilla ne amulku na'am wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu to
sai Allah ya ci gaba da cewa bai tsaya nan ba yace wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba bawana bayan bawana ya bi umurnina farillan da na dora mai khamsu salawatin yana yi amul ruku ba zai guje ba kuma wannan bawa yana kusanta zuwa gare ni da wa'ansu nafilfilu wa'anda ba farilla bane hatta uhibbahu yana kusantowa zuwa gare ni da nawafilfilu har ya kai munzilin da ni Allah zan so shi wannan bawa na'am فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به فإذا أحببته تو إذن باوانا كسنتو واذوا غرين دنا في الفلون الخيري هل يدو يكيلو كچن دنا سوشي نسوشي إن نسوشي تو زنزما جيشي دهيكي جي دهشي معنا كننشي دهيكي جي مغانا دهشي ني الله زنزما وننن كنن وبصره الذي يبصر به كما زنزما غنين سبي معنا إدو سدهيكي غني دهشي ويده التي يبطش بها زنزما هنوس ديكي جمكا يكي كام ابو دشي نعم ورجله التي يمشي بها ورجله التي يمشي بها زنزما كفنسا ديكي تفيا دايتا نعم وان سالني اعطيته ولا ان سالني تو والله اذا باوا ينا كسنتوا زوا غاري نغا نافلفلو ها ان زما وانن غبوبي دنا فدي nasa najibinci wa'annan gabobi najibince su na zamo mai shi to lokacin nan wala in sa'alani la'utiyanna wallahi idan bawa ya roke ni abinda yake so sai in bashi na'am wala in ista'azani la'u'izanna wala in ista'azani la'u'izanna kuma idan bawan nan ya roke ni mi tsari in kiyaye shi da abinda yake gudu wallahi zan kare shi na'am rawahu al-bukhari wannan hadisi bukhari ya rawaito wannan hadisi ka mun ga wannan hadisi kaga an Allah ce idan duk wanda ya jayiya da waliyinsa Allah na yaki da shi idan an ce alwaliyu shi alwaliyu ma'khuzun ni min alwali wa huwa alqurbu nan ce wali ma'anan wali a lugar larabci yana zuwa alqurbu kaman kusanci ai mara ko kusanci sannan kuma an ce alwaliyu kuma huwa alqaribu min Allah ta'ala nan ce wali shine wanda yake kusa da Allah madaukakin sarki amalarku wanda ke kusa da Allah madaukakin sarki kaga ashe waliyin Allah yana kusa da Allah madaukakin sarki kai da kai wasa ka walakanta shi ka tashi Allah ba zai kyale ka amalarku aha li taqarrubihi ilayhi bittiba'i awamirihi wa janabi nawahi sabadda kusancin bawa zuwa ga bin umurnin ubangiji da kuma nisantuwa ga hana abinda Allah ya hana da kuma wal iktharu minan nawafil da yawaita yin nafilfilu bayan farilla to saboda shi Allah ya ambaci bawa wannan mai yin wannan da alwali na'am wa qad jaa wasfuhu fil qur'ani bi qawlihi ta'ala wa tusiffan wali ya zo a cikin qur'ani da Allah ya sifata inda yake cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun ولاهم يذنونكو الذين امنوا وكانوا يتقون ويكسن cewa waliyan Allah su ba su da tsoro a nan duniya kuma ba su tare da bakin ciki a nan duniya haka lahira kuma ba su tsoro ba bakin ciki tare da su sai kuma an tambayi Allah ne su wane ne waliyan Allah sai ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun su ne waɗanda suka yi imani da Allah suka kasance suna tsoron Allah amurko kenan wannan aya na nuna mana yani kullu mu'minin taqiyyin waliyin ko dukkan mu'mini mai tsoron Allah waliyin Allah ne to wannan wilayatul ama kenan amurko wilaya kenan wanda ya game kowa da kowa dukkan mu'mini mai tsoron Allah waliyi ne ha Allah tabaaraka wa ta'ala ya fadi amurko alladhina amanu wa kanu yattaqun sannan kuma da hadisi yace mana Allah ya ce bawa ba zai guje ba yana kusantowa zuwa gare ni ga yin nafilfilu bayan farilla annawafil jam'u nafila nan ce annawafil jam'un ni na nafila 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 guda kina annawafil nafilfilu wa hiya fil lugha az-ziyada idan an ce nafila a cikin lugar larabci ana nufi da kari amurku kari eh kari aha shine ake cewa nafila wato bi ma'ana kenan bayan farillan da kake yi ka kara wani abin da ba farilla ba
ka kare wani abin da ba farilla ba wanda bai zama dole ba shi ake ce manafila amulruku wal muradu huna at-ta'atu zaida ala al-fara'id kamar yadda na fadin ga shine bin Allah kana bin Allah da wayansu abubuwa wanda za su karo akan farilla wanda ba farilla bane to wannan abin nan wannan hadisi akwai fa'idodi a ciki yana daga cikin fa'idodin shi khuturatu mu'adati awliya illahi ta'ala imma bi karahiyatihim aw bi idha'ihim bi ma'ana hatarin dake cikin akwai hatari kware cikin me hadisin nan na nuna mana akwai hatari kware a cikin jayayya da kiyayyen waliyan Allah duk wanda ke kiyayyen waliyan Allah yana jaya da su to yana kan hatsari sosai in bai tuba ya bari ba karshen shi ba zai mutu da imani ba Allah kiyaye saboda shi akwai hatari babba a cikin wannan amma akwai ni jayayya wanda yake ba hasari bane yana yiwa ga wani waliyin Allah yayi wani abu ko yana aikata wani abu sai ya zama wannan abun ya shige ma mutane duhu ko ya shige ma musulmai duhu to sai ana son a gano wannan abin da yake yi gaskiya ne ko ba gaskiya menene dalilin shi to ana yi a ja da shi amma ba wai za ku sai kuna gaban shi kuna kiyaye bane a'a garin da addinin musulunci ya rinjaya sai a zo da shi a wurin alkali za a zo da shi gaban alkali ne za a yi hukunci amin rako to Allah gafata malam an kawo karan cewa kana abu kaza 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 ko ka ce kaza kaza ko kana da wani dalili akan abin da kake yin ga ko abin da ka fadin ga amin rako shikenan sai a ji bakin shi amin ra to kaga sai ya kawo dalilai abin da yasa yake to wannan ba a ce an yi gaddama da shi ko an yi jayayya ko an yi kiyaya da shi ko saboda Sheikh Tijjar radiyallahu ta'ala anhu yace duk abin da kuka ji an ce na fadi ko na aikata fazinuhu bi mizani shar'i ku auna wannan da ma'aunin shari'a amul ruku ku duba shi a cikin qur'ani ku bi cikin alqur'ani ko sunnan annabi fa ma wafaqa minha fa khuzuhu du abin da kuka ga an ce na aikata ko na fadi in ya dace da aya da qur'ani abin da qur'ani Allah ya fadi bi to ku kama wa ma khalafa minha fatrukuhu amma wanda ya saba ma Qur'ani da sunnan manzon Allah ku rabu da wannan ni ba ni na aikata ba ko ban ce aikata ba kaga Sheikh Tijjani ba kai shurun wani alkali ba amma shi ya bada hukunci ya yanke hukunci to saboda shi dukkan wanda zai gaba ko ya zagi Sheikh Tijjani ya hankali da kanshi dalili shine ya bada uzuri ya bada dalilin shi ko ya ce duk abin da kuka ji ya fadi ko ya aikata abin cikin Qur'ani ko sunna to sai kai sai ka kama kana ta zagin shi kana zagin tarikan shi kaza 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 in ma kaga tarikan wani abu ne kai ya shige maka dufu ko baka gane shi a cikin Qur'ani ba ko baka gane shi sunna ba to dama ya ce maka in abin baka gane cikin Qur'ani ko sunna ba ba shi ya fadi ba amma shi da ashe ba wani gaddama ba wani zagi ko to menene zabi ya riga ya kawo anzari ya yanke wani hanzari saboda dukkan masu inkari suna da ban tausayi wallahi duk wanda kaga yana inkarin wali ya baka tausayi kai dai ka kai fushi da shi ya baka tausayi ko ka tai mai roƙon Allah Allah sa ya bari domin in bai bari ba karshe fai karewa bai mutuwan shi wurin mutuwan shi ya ga rannan zai gane kaman ya tabi bawan Allah ko ya tabi bayan Allah to a lokacin nan kuma yaye kuma mutuwa wa'adi ya kai Allah kiyaye mu to saboda shi akwai hatsari kwarai sannan kuma abin nan ada'ul fara'id muqaddamun 'ala an-nawafil wannan hadisi na nuna muna aikata farillan da Allah ya farlanta maka shi ake ga yana gaba akan nafila saboda ya ce ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftartuhu alayku bawa ba zai kusanto zuwa garin da abinda nafi so ba fiye da farillan da na farlanta ba sannan ya ce wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya ku amuduruku to saboda shi farilla yana gaba da nafila amin saboda me abin umurni na farilla yanke ne in baka yi shi ba Allah zai kama ka amin ku amma nafila dai ganin daman ka ne wa mulazabatu nawafili yani kasunanin rawatibi wa qiyamil layl wa qira'ati alquran ba'da ada'il fara'id tabtadi ila jalbi mahabbati llahi ta'ala lil 'abdi wa sayruratihi min jumlati awliya'ihi wai kaga mutum ya lazumci yin nafilfilu
yin nafil filu bayan farilla yana daga cikin wayannan nafil filu sunanun rawatib kaman gabanin sallar azhar mutun yana iya nafila raka'a bi ko raka'a hudu ko sannan yayi sallar azhar to kaga wanda yayi na farkon nafila ne bayan sallar azhar kuma yana iya raka'a biyu nafila sannan gabanin sallar asr yayi raka'a bi ko hudu amin rako amma bayan asr ba nafila gabanin sallar magharibi bayan sallar magharibi ana nafila amin rako to sannan kuma gabanin sallar lisha kai nafila bayan sallar lisha kai nafila to idan mutun ya lazimci yin wannan amin rako kuma da karatun alqur'ani in mutun ya iya karanta qur'ani ya lazimci karatun qur'ani kuma da qiyamul layli dare kuma kaskin dare mutun ya tsaya ya nafil filu bayan farullu to hadisin na nuna mana yin haka tana hukuntawa zuwa ga jammu yin wannan abun ya jashi zuwa ga samun soyayyan Allah kuma Allah ya maida shi daga cikin jumlan awliyaihi cikin tarayyan waliyansa amul rako saboda shi koda nafila raka'a biyu ne zaka iya kira shi cikin dare yana da kyau kwarai amul rako yana da kyau ko istighfari ko salatin annabi ko la ilaha illallah duka dai ka talazumta su ka talazumta idan mutun na wannan wannan yana jan shi zuwa ga samun soyayyan Allah madaukakin sarki kuma Allah ya maida shi kuma daga cikin jumlan waliyan shi Allah madaukakin sarki wannan hadisi yana nuna mana idza sadaqa al-abdu rabba fi ibadatihi hatta sara fi mawdhi' al-wilaya minhu kana haqqan an yujiba Allah du'aahu in kana dhalika khayran lah aw yu'awwidahu khayran minhu imma fi ad-dunya aw fi al-akhirah wato idan bawaye gaskiya a cikin bin Allah yayi gaskiya a cikin ibadan Allah bayan farilla ya kama nafil filu da gaskiya tsakanin shi da Allah in ya ta haka nan har ya zo kai wurin da Allah zai maida shi ya zama waliyin shi kamar yadda hadisi ya nuna muna in ya zama waliyin Allah to lokacin nan ya kasance yana cancanta Allah ya ta amsan addu'an shi idan ya roki Allah ya addu'a kaga Allah ya amshi addu'ansa amul rako idan abinda ya roki Allah nan in alheri ne zai zama alheri ne gare shi kaga Allah ya amshi abun amma in ba zai zama mai alheri ba sai kaga Allah ya zu yadda abun ya sake mai wani abu a nan duniya ko kuwa a yi aje mai lahira amul rako to saboda shi waliyin Allah in ya kai masai na wilaya in ya roki Allah Allah na amsa idan kuka ga ya roki Allah wani abu Allah bai bada wannan abun ba Allah cikin ilimin shi Allah ya san wannan abin ba zai zama alheri gare shi ba amul rako saboda shi ya hana shi ko ya sake mai wani ko kuwa a'a ya aje mishi daga lahira in ya zo lahira ya karbi Allah ya kara mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam silim Allah ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin diwan harufin hau لا إله إلا الله وحمر الحلال للغا
kabuki wabal huma siwahu fafihi lil nadimi najahu ala la ilaha illa allahu la ilaha illa allah la ilaha illa allahu la ilaha illa allah wa niltu bihi kullil مرادات إنني أتاني بمده للأمين نجاه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أجالسه ماما سفالي مجالسي ويجبر كسر الغيب منه صلاه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جالس بالعمدة في سري وأمدتي محمد من هو لل Mahidi janahu Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah fayansuru mazluman wa yaksibu daima lizi adamin lil hal منه فلاه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولي منه بعد الأوس يسر وكيف لا وما لي على العلاج منه براه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يحاول حير الناس حالي وإنه يجيء بعيد الليل منه صباه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إني ذليل عاجز متمسكون بسيل اللذيل الكوف منه رماه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فاني بمدح الهاشمي وتزدري سواها ولي بعد قدو رواه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه يروكم به في وهو رباه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله عليه مع الآل كرام وصحابه صلاة كتيب المس حين يفاه الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله حرف الحاء حرف الخاء حرف الحاء بلى إن حب الهاشمي رباه بلى نعم إن حب الهاشمي رباه كسنشي وسويا منظر الله بهاشم دنجي سويا سرباه ريباني سم منظر الله ريباني الله كرمنا سم منظر الله ومده له سهر أراه مباه ومده له yabona da nake yi ga manzon Allah zuwa ga manzon Allah sihirun wani sihiri ne kamar sihiri ga zuwa da zuwa kawo sihiri ko ma'anan sihiri a kun san sihiri daba daba kenan ko amma nan ba yana nufi daba daba bane saboda ma'anan sihiri sihirin ma'anan shi a cikin lugha yana da yawa amalar ko idan an ce sihir akwai shi akwai rufa ido
amal ku rufa ido shine sihiri daba-daba kenan alu amal rako sannan idan an ce sihirin kuma yana yiwa jan hankali karu ko jan hankali abinda ke jan hankalin mutum shi ma ana cewa da shi sihiri to shine nan ga shaqi nufi cewa yabo na zuwa ga janibin manzon Allah wani sihirun ni arahu mubahun wani abu ne mai jan hankalin mutane zuwa kare son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan sihiri mubahun wannan shi ai halal ne ba haramun bane amalar ko shine abinda za a yi abinda ake ya jawo hankalin mutane zuwa ga son manzon Allah da bin manzon Allah ai wannan ba haramun bane to shine irin wannan yabo na da nake manzon Allah wani sihiri ne wanda daga wannan sihiri mubahun halal ne na'am wa amrul halal lil gabuki kuma yabo na ga manzon Allah khamrun giya ne amalar ku ba irin giyan da muka sani ba babu munan giyan ga ba kar ka zo ka ji kaza cika mawo ya ce wai giya a'a wa khamrun halalun ko wani giya ne wanda yake halali lil gabuki ga mai sha amalar ku a giya ne wanda yake halali ga mai sha amalwa kaga mawakan banza waken banza ma mutane na sauraron waken banza shi ya bugar da su ko su bugu ba san ma abin da suke ciki ba balle yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne shafi yace yabo na da nake manzon Allah yana jan hankalin mutane ya kai su zuwa ga hadarin manzon Allah har kusan su rikice ma amurko kamar yanda ka san mai shan giya amma ba wannan ba wannan giya ba ba su shan giyan banza ya kan bugar da su ko to haka nan yabo na zuwa ga manzon Allah kamar giya ne wanda ke fisgo hankalin mutane zuwa ga kare soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ka gano cewa ba yana nufi da giyan banzan ga bane shi yace wa balhama me siwahu fafihu lin nadimul junahu wa balhama rabuda wanda yake wani wanga giya na halali shine giyan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga bal wani shi shine giyan gana duniya na banzan ga da ake sha wannan lil nadimi janahu mai shan wannan giya to wannan yana da laifi amma kuma shayi giya yana da laifi amma banda irin wannan giya wanda yake shine giyan soyayyen manzon Allah sallallahu wanda zai sha son manzon Allah har son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja shi zuwa ga sananin son Allah da sananin bautan Allah tabaaraka wa ta'ala wannan halali wanittu bihi kullal muradati innani wanittu bihi kullal muradati wai da yabon manzon Allah ne kuka ga na samu dukkan abin da nake nufi na samu da albarkan yabon manzon Allah duk abin da nake so na samu cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama atani bi madhi lil amin najahu innani atani bi madhi lil amin najahu yabon da nake mai al-amin manzon Allah wanda yake amintacce a wurin Allah yabon da nake mai yasa atani najahu samun tsira da rabo ya zo mini daga wurin Allah tabaaraka wa ta'ala albarkacin yabon da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ujalisuhu ma ma safalil majalis wa yujbarul kasra ujalisuhu mahma safali majalisi shaqu yace ina zama da manzon Allah ina zama da manzon Allah duk lokacin da mazauni ya warsake mini mana ina zaunani kada ba kowa tare da ni ina cikin warsakewa garau to ina zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yajburu kasra al ghair minhu salahu wa yajburu ghair kasra al ghair zama da manzon Allah ko yabon manzon Allah yana dora karayan wani mana yabon manzon Allah yana dora mini karayan yabon wani manzon Allah idan hankali na je ya kurin yabon wani manzon Allah kamar na kare kenan to me zai dora mini karayan nan shine ina komo cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am ujalisu bil amdahi sirri wa umdati ujalisu bil amdahi sirri wa umdati Sheikh yace ina zama da wanda yake shine sirri na wa umdati wanda yake shine filana shine jigo na da nake dogara ga shi ina zama da shi da yabo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina zama da manzon Allah ko yaushe ta wasitan yabo manzon Allah wanda yake shine sirri na wani wuri yace wa mahma tarani far rasulu huwa sirr duk lokacin da ka gane ni manzon Allah shine sirri saboda duk inda ka gane ni da kake gani na ni Ibrahim Anyas
idan na bullo kowa na ta faman kallo na eh ai ba ni suke gani ba saboda sirrin manzon Allah da ke tare ni amul rako wa ma ma tarani fa rasuluhu was sirri saboda shi ina zama da wanda yake shine sirri na shine umda na madogari na shine manzon Allah bil amdahi tawasta yabon shi na'am Muhammad man huwa lil mahid junahu wanda yake sirri na umda na madogari nan nan shine mai suna Muhammadu annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama wanda yake man huwa lil mahid junahu wanda yake shi fufuke ne ga wanda fufuken shi ya kare amur ko shi fufuke ne ga wanda fufuken shi ya kare ma'ana wanda fufuken shi ya kare shine wanda ya komawa baya ya koma baya a cikin ibadan Allah ya samu nakasa a cikin ibadan Allah idan ya koma zuwa ga manzon Allah sallallahu wa tun kaman waya wasiya abanga shi fufuken shi ya kare kenan idan ya koma zuwa ga yabon manzon Allah sai wannan ya zama mai ya zama fufuke saboda zai cika mai yani ibadan sa na'am fayansuru mazluman wa yuksibu da'iman kaga manzon Allah fayansuru mazluman manzon Allah yana taimaka ma wanda aka zalunta wanda aka zalunce shi idan ya gudo ya zo wurin manzon Allah na taimaka mai amul roko wa me kuma wa yaksubu da'iman lizi udumin sannan kuma manzon Allah yana tarawa yana bayar ma lizi udumin ga wanda yake ma'abuci rashi amurko aha manzon Allah ko yaushe duk wanda aka zalunta manzon Allah na taimaka mai sannan kuma wanda yake ma'abuci rashi wanda baya da shi manzon Allah na bashi amurko sallallahu alaihi wasallam na'am lizi adam lil halik minhu falahu shikenan lizi adam wanda baya da shi manzon Allah na bashi daga cikin lil halik minhu falahun watan khalitu duka baki da suna da rabo a wurin manzon Allah wa'anda suka yi imani da Allah suka yi imani da manzon Allah suna da babban rabo a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wali minhu ba'da usrin yusrun wa kaifa la wali minhu ba'da usrin yusrun sheikh yace ina da wadata ko ina samun sauki daga wurin manzon Allah ba'da usrin bayan wuya idan na shiga cikin hali na wuya idan na kama yabon manzon Allah ko salatin manzon Allah sai in samu sauki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in fita gabarin yani wuyan nan na'am wa mali ala al-illati minhu barahu wa mali ala al-illati na'am wai ba ni da barahun babu ba ni da tabbata ala al-illati bisaga abubuwa wanda suke masu sabantawa amurko halulluka daban-daban ba zai tabbata mini in yazo in damuwa yazo mini bai tabbata saboda albarkar yabon manzon Allah na shiga yabon manzon Allah sai damuwa ya te wani abun talauci yazo mini bai tabbata ina koma yabon manzon Allah sai ya tafi saboda shi ba su tabbata waɗannan abubuwa wanda suke kullum suna zama sabo zuwa gare ni na'am yuhawwilu khairun nasi hali wa innahu sheikh yace yuhawwilu khairun nasi hali fiyayyen mutane shi ne manzon Allah yana sauyar da halina yana zuyar da halina idan nana cikin wani hali wanda yake ba na dadi ba manzon Allah yana sauyar da shi ya koma zuwa ga dadi ai murko idan nana cikin hali na wahala na wuya manzon Allah yana sauyar da shi ya koma zuwa sauki da jin dadi na'am yaji'u bu'aidal layli minhu sabahu dama kun san ai bayan dare me ke zuwa sabahun ku safiya ku yanzu muna cikin dare ko ana nan ai safiya zai zo bi ma'ana bayan wahala bayan wuya jin dadi ke zuwa amulurku na'am fa inni zalilun ajizan mutasam fa inni zalilun ni kaskantance bawa ni kaskantance bawa ni ajizun gajiyayye ni gajiyayye ne ba na iya maka ina komai amma mutamassikun bi zailil ladhi lil kufri minhu riba amma ina rike da gizan wanda ya zama masheni ga kafurci yana yayyanki kafurci mashin shi na yayyanki kafurci amurku ni kaskantacce ne gajiyayye ne ban iya kulla maka kaina komai ban iya tare maka kaina kiyayyen makiya amma duk da haka ina rike da bayan wanda shi yana da mashi
da wanda yake mai karya mai yanki kafurai ina rike da gezan shi to shi zai yanki min makiya amul rako da saboda ni gajeye da kaskantacce ne na'am kafani bi madhi hashimi wa tasdari kafani bi madhi hashimi sheikh yace yabon bahashimin dangi manzon Allah ya ishe ni komai na yabon manzon Allah ya ishe ni na'am wa tasdari suwaha wai duk wani yabon manzon Allah waton waton kaskantacce ne yana kaskanta a wuri na banga dabe da wani daraja a wuri na na'am wali ba'dal ghuduwir rawahu wali rawahu ina da maraita a cikin yabon manzon Allah ba'dal ghuduwi bayan jijifta bi ma'ana ina kai marece a cikin yabon manzon Allah bayan da safi ina cikin yabon manzon Allah sai in kai marece kuma ina cikin yabon manzon Allah alayhi salatu lillahi summa salamu sira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah yaruku madihi fihi wa huwa rabahu wai yabona da nake ma manzon Allah wato albarkan sifofin manzon Allah kyawawa yabona yana kayatarwa yana kyau wanda yake wa huwa rabahu kuma yabon nan riba ne yabon manzon Allah riba ne ga dukkan wanda ya riko yabon manzon Allah alayhi ma'ala ali kirami wa sahbihi salatun katibul miski hina yufahu wai salatin Allah ya tabbata akan manzon Allah tare da dangin gidansa masu girma masu daraja da sahabbansa wannan salati kamshin shi katibul miski ya zama kamshin shi kaman kamshin turaren miski hina yufahu lokacin da kamshin ke tasowa bal huwa atyab balle ma kace kamshin yani yabon manzon Allah da sifofin manzon Allah kamshin shi yafi kamshin turare miski lokacin da yake abin nan sallallahu alaihi wasallam Allah kara wa manzon Allah wasila Allah ya kara wa Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala nu karama amin Allah ya kara wa Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala nu faila Maulana Sheikh Abdullah Sheikh Al Akbar Allah ya kara mai daraja Allah ya kara kusantar da shi zuwa ga zatinsa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin tambaya ala farkon tambaya kaman yanda yau karatun mun ne je